A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar jihar Bauchi. Sunana Nura Hussein. Nazo muku da wani sako wanda ina fatan wannan sako zai zama muku darasi, kuma zai zama muku izina, kuma zai zama muku aya. Abin da yasa ne amfani da wannan dama, ni dan jam'iyyar APC ne, kuma Janar Muhammadu Buhari shine jagora na a tafiyar siyasa. Mun kuma yadda Janar Muhammadu Buhari bai yadda da zalunci ba, kuma mun yadda da Janar Muhammadu Buhari ya yadda a tausaya wa talaka, a taimaka masa. Amma sabanin abin da gwamnatin jihar Bauchi take yi kenan, ya bambanta da manufofi da aƙidar Janar Muhammadu Buhari. Dalilan suna da yawa. Tun da aka kafa jihar Bauchi, wayayyar jiha ce, al'umma cikin jihar Bauchi wayayyin mutane ne. Tun kafin a karbi yanci a Najeriya, al'ummar jihar Bauchi suna ɗaya daga cikin wanda ɗansu shine ya fara mulkan Najeriya a matsayin shugaba, wato Allah ya ji ƙarresa Abubakar Tafawa Balewa. Amma a ce yau al'ummar jihar Bauchi ba su da yanci, ba su da kima, ba su da daraja, babu wani zaure a cikin jihar Bauchi, wala na malamai, wala na sarakai, wala na attajirai, da gwamna aka isa a kira shi a ce masa kaza daidai kake yi, kaza ba daidai kake yi ba. Jiha mai ilimi, jiha mai arziki, jiha da ta bunƙasa wajen noma da dogaro da kai da girmama mutane. Yau duk bakin da suke zuwa jihar Bauchi su kulla harkar mu'amala da kasuwanci duka sun watse saboda rashin kyawun gwamnati da rashin manufofi a gwamnati. Al'ummar jihar Bauchi sai mutuwa suke saboda haƙoƙinsu da ba a biya ba. Ka duba 'yan fansho an ƙi a biya, 'yan garatuti an ƙi a biya. Ka duba titi gwamna ifara yi tun 2015 up to 2019 har yau bai gama titin nan ba. Titin da ya fara daga CBN zuwa railway bai fi kilomita 6 ba. An yi nisa ko ina ana ayyuka, in an magana ka ce decision, albashi baya biyuwa. Ka ɗiba hakimai, ka sauke sarakai. Duk kowa ya san girman jihar Bauchi da mutuncinta, sarakai ne mutuncinta da malamai. Amma ba wanda kake ganin girma. In an magana a ce APC, ba maganar APC ake ba yanzu. Yancin ɗan jihar Bauchi a matsayinsa na ɗan jiha. Kada ku manta, al'ummar jihar Bauchi ce idan kai musu ba daidai ba lokacin zaɓe za su haɗu su taru su kifar da gwamnatinka, su kawo gwamnatin da suke zaton za ta yi musu daidai. A ina aka taɓa haka? Ba za ka ga girman kowa ba. Ba a maganar basarake, ba a maganar attajiri, ba a maganar malami, ballantana talaka da kamar da shi takalmin takawarka. Don haka ni ina kiran ku al'ummar jihar Bauchi, ba tsari bane ku zauna ku ce wai ba za ku wata jam'iyya ba sai APC. Ku fito ku kifar da gwamnatin jihar Bauchi, ku kafa adalar gwamnati wacce za ta taimake ku, ta mai da ku ƴaƴa ƴantattu masu mutunci. Kowa ya san jihar Bauchi mutane ne masu girmama baki, mutane ne waɗanda suke da sana'a, ba mutane bane ci ma zaune masu zaman banza wanda ba su da aikin yi. Amma yanzu sana'o'in ma da mata suke a gidaddajin su, kama ga irin masa, kama da kilishi, wanda in kai tafiya zaka zo da shi a matsayin tsaraba, yanzu baya yiwuwa saboda babu jari a hannun mutane. Ina kira ga al'ummar jihar Bauchi, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku haɗa kai da mutanen da suke kishin ku, 'yan jihar Bauchi usuli waɗanda suke kishin al'ummar jihar Bauchi. Saboda mu mun sani jihar Bauchi ba ƙashin yarwa ba ce a Najeriya, da musamman arewacin Najeriya. Jiha ce wacce ta haɗa ƙabilu mabambanta waɗanda suke zaune lafiya shekaru aru suke girmama mutane. Jiha ce wacce aka yi manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan sarakai, manya-manyan attajirai da manya-manyan malamai. Saboda haka ina bani Yakuba ku tashi, ina bani Tafawa Balewa ku tashi, ina bani Shak Malam Dahiru Usman Bauchi ku tashi tsaye, ku yi addu'a, ku jajirce. Ranar Asabar mai zuwa ku kifar da gwamnatin jihar Bauchi, ku kafa gwamnatin da za ta ba ku yanci, ta girmama iyayenku, ta girmama malamanku, ta girmama sarakanku. Ku sani al'ummar jihar Bauchi dama tana hannunku, ba rigima bace, magana ce ta ƙuri'a. Ku sani al'ummar jihar Bauchi, yanci ba a baka, kwatar abinka kake yi. Kun saba kwatar yanci, kun kwaci yanci
tun zamanin Malam Isa Yuguda bayan Ahmad ya kawo wanda ba kwaso kun kwaci yanci lokacin da aka kawo muku Isa ya kawo wanda ba kwaso yau kuma ga wani yazo wanda kuna ganin yana azabtar da ku dan haka ku tashi ku kwaci yanci ina goyen bayan ku 100% Allah ya raya al'ummar jihar Bauchi tare da jihar Bauchi tare da malaman Bauchi tare da sarakan Bauchi tare da talakawan jihar Bauchi zamu tafi tare da ku next level a kowace jam'iyya al'ummar jihar Bauchi muna tare da ku Allah iraya ku Allah ijikan matattun da suka mutu a cikin ku sakamakon wannan azzalumar gwamnati wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ma'assalam